a koda yaushe ana samun ci gaba. Yanzu wata ci gaba ta zo mana na drone. Drone shine jirgi mara matuki, daga ɗaki kawai zaka dinga control ɗin abinka, wani ta remote wani kuma ta kwamfuta. Duk da shi drone ya kasu kashi-kashi, akwai na agriculture, akwai na camera, akwai kuma na security, wanda dukansu suna da amfani sosai. In yanzu kuke kallo na ku iya danna following domin samun wani sabbin bidiyoyi ɗin. To shi drone abu ne mai amfani gaskiya, wanda duka yanzu ƙasashen duniya yanzu sun ɗauka suna amfani da shi. Kamar bidiyon nan da kuke kallo na bayana drone ne, wanda shi drone ɗin na camera ne. Bayan haka kuma nan gaba za kuma ku ga drone na sojoji, wato na security kenan. Bayan haka akwai na agriculture, wanda dukansu suna da amfani sosai. Wanda wani hede kawai da ya dinga jin ai jirgi mara matuƙi jirgi to ya yake, wanda kuma akwai wani jirgin shi mara matuƙi ne amma kuma na aiken kaya ne. Na aiken kaya ne, kana zaune za ga an turo ma. To ku biyo mu ga yanayin yanda su jiragen suke na mara matuƙi.